yawwa nan ne gidan An fitowar farko in na hantsulo shi na wance kallon shi ne hajujuwa sai in ba ira lauje. na Mariya idan fa na danki mutumin nan a kada zai dora shi Ka gaba. idan ne nan Inda dama ya mun ai kai. bai wasa ba kafin in da shi kun ɗeba kayan gidan gaba daya Inda dama ya mun kai filin kaci uwa kama ka gaba. kwarai kuwa Ka ai gaba. shi sa Gaskiya na Mariya ai yawwa Ai, gashi ma ya ira- fito ira ka dade Na gajja. dama kana nan ke Sa mun ka ce shine an tayo mu ya kwama so mu zuwa nan wai mu zo mu dan gaida kai maka barka. ni ba cewa ne ku zo ku yi min aiki ashe kana nan Wanda abin ka kawo mu gurin azara ilan duniya? kwarai kuwa Haba. haba aka rama kallon Haba. haka muka da kai Alhaji, na rantse da sarkin da ke busan numfashi kan na tashi daga gidan nan shekara 2 wata suka ba sheke. Alhaji, ba na son irin wannan abin da kake. Ka zo min da 'yan sanda, ka zo min da sojoji, ka zo min da mafon, duk ban tashi ba sai wa'annan 'yan iskan za kai ba na son fa irin wannan rashin. Ba zan tashi ba wallahi. Wallahi ba zan tashi. kar ka tashi ai za mu haɗa a junction billahi lillahi inda ba ka da ƙarfi za mu haɗa a junction Ba za ka tafi ba? wallahi za mu je junction mu haɗa a junction za ka gane inda ba ka da komai ni ba ba